yadi ya fito, kai ka iya yankan yadi ka ɗinka ba kai ɗinka wa mahaifinka ba. Akwai asararre a duniya irinka. Wai in an yi magana wai ka ce ai baba tsoho ne. Ai yanzu in ka cika yawan duba su ka gane yana wani ɓata rai shi ga ɗan jahannama. Kai kana ƙarami fa ko magana ba ka iya yi, sai sun sa ma shuga a kunu, sai an sa ma a shayi, sai sun lasa yaya sigar taji a baka ka sha. In kana jin iya shege a ɗaure ka amma ɗure dole sai ka ƙoshi. Dan Allah jama'a an mana wannan ko ba a yi mana ba? Yaran yanzu ne da suka taso cikin tsiya da talauci, amma a da yaran da wani yaron kayan sallah kawai da ake haɗa masa sai shekara yana sawa. Babansa ya masa kala 5, maman ma ta mai kala 2, kakarsa ta wurin uwa ta yi, kakar wurin uba ta yi, uwan baban shi ya masa, ƙanin babansa ya masa, innarsa ta masa, makwabcinsa sai yaro ya tara kaya da yawa. An yi wannan lokacin ko ba a yi ba?